Masha Allahu, shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood wato Rahama Sadau za ta fito a cikin wani sabon fim na kasar India. Jarumar Rahama Sadau dai ba a wannan karan bane ta fara fitowa a cikin fina-finan kasar India, saboda ko a shekara 2 da ta wuce sai da ta fito a cikin wani fim mai suna Kuda Hafiz, a inda aka nuno ta so ɗaya a cikin shirin, wanda hakan ya zama mata abin cece-kuce, a inda har ma jama'a suka ringa zoliyarta a kafafen sada zumunta. Masu sauraron mu, kafin dai mu tsunduma a cikin wannan shirin namu, sai ku dangwala muna subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.